Assalamu alaikum, barka da warhaka, sannunku. An yi imani ruwan zamzam ruwa ne mai albarka a cikin musulunci. Tushen ruwan zamzam shine wannan rijiyar zamzam da ke cikin Masjidil Haram a Makka. Wannan rijiyar tana da nisan mita 20 daga gabas na Ka'aba. Kamar yacce ya zo a hadisi yadda Ibn Abbas ya rawaito, Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci annabi Ibrahim alaihi salam da ya tafi da matarsa HaJara da ɗansa Isma'l zuwa Makka. A bisa bin umarnin Ubangiji, annabi Ibrahim ya bar matarsa da ɗansa daga ruwa sai dabino ya koma gida. Bayan an shafi wasu lokuta, dabino da ruwan sun ƙare, annabi Isma'l ya fara kuka. Annabi Isma'l yana kuka, mahaifiyarsa ta rasa yace za ta yi. Ki yi tunani ko kai tunani kai ne kana wuri haka ga yaro daga kai sai wannan yaron, kuma ba abinci ba ruwa, yaro na kuka, ya za ka yi da rayuwarka? To mahaifiyar annabi Isma'l ta rasa yace za ta yi, ga yaro yana kuka, ga ba abinci ga ba ruwa. Nan ta ajiye annabi Isma'l ta fara neman ruwa. Cikin gudu ta hau tsaunukan Safa da Marwa sau 7. Wato da gudu ta hau Safa, ta duba, ta ƙara dawowa Marwa, ta duba, ta ƙara dawowa Safa. Haka nan sai da ta hau Safa da Marwa sau 7. Shi yasa ɗawafin Ka'aba sau 7 wata muhimmiyar ibada ce ga duk wanda ya yi haji da umra. To a cikin wannan yanayi na ɓacin rai da annabi Isma'l yake kuka, duk mun san da yara suke kuka, za ku ga suna tuttura kafafunsu. In kuna da yaro a gidanku ko yarinya ko karama, ku aje ta akan gado, ko da akan gado ne ku aje, ku ga yadda suke kuka, za su dinga wuntsula kafafunsu haka nan, suna harba kafafunsu. To a wannan yanayin, a wata ruwayan, a wannan yanayin shine annabi Isma'l yana cikin yin shiri, yana harba kafafunsa, a nan ne shine har ya tono ruwa ya fara fitowa. Ita kuma mahaifiyarsa bayan ta je Safa sau 7 da Marwa sau 7, sai ta hango ruwa na fitowa a inda annabi Isma'l yake. Shine ta ƙaraso wurin, ta ɗauke shi, ta ɗebo ruwa ta bashi. Ruwan na cikin fitowa duk ta rikice ma, ta fara cewa zamzam, irin tsaya. Shine a nan ne aka samu kalmar zamzam, tana zamzam, tana irin tsaya, duk cikin rikicewa ne, ruwa na ta kan fitowa haka nan. To a wani ruwayan kuma aka ce Allah subhanahu wata'ala ya turo da mala'ika Jibrilu ne ya tone wannan ruwan. To ko ma yaya ne, duk abin da Allah ya yi daidai ne, kuma komai yana da sanadi. Allah subhanahu wata'ala yana son annabi Isma'l ya zamanto sanadin samun ruwan zamzam, shi yasa ya umarci mahaifinsa annabi Ibrahim da ya ɗauki matarsa da ɗansa su zo wannan wurin. Kuma komai tsanani akwai sauki. Duka wannan Allah ya nuna mana ne duk irin halin da ta shiga cikin fargaba, ta haura Safa, ta haura Marwa, kawai sai gashi nan ta zo ta samu ruwa. Daman ta je neman ruwa ne, ga kishi haka nan, sai ta kuma ga ruwa ta zo ta samu nan, illa masha Allah. Kuma annabi Isma'l shine farkon wanda ya sha ruwan zamzam, tunda shine bayan an tona daga zuwanta, shi ta ɗauiba ruwan ta fara bashi, to shine ya fara shan ruwan zamzam. Abubuwa da yawa sun zo sun faru, wanda daga baya aka daina amfani da rijiyar ruwan zamzam. Sai daga baya kakan annabi, wato Abdulmutallib, shine ya tayar da rijiyar zamzam, ya fito da ita. Abdulmutallib ya gano rijiyar zamzam ne sakamakon mafarkai da yake yi. Shine bayan doguwar nema sai ya samo rijiyar, kuma aka karrama shi da wata alfarma ta musamman ta samar da ruwan zamzam ga alhazai. Zan Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya ce mafi kyawun ruwa a doron ƙasa shine ruwan zamzam. Wani nau'i ne na abinci kuma yana warkar da cuta, in ji manzon Allah. Kaɗan daga cikin sanannun ruwan zamzam sun haɗa da: yana taimakawa wajen magance zafin yunwa, wato yana rage ƙarfin yunwa, ba za ka ji yunwa sosai ba idan ka sha ruwan zamzam. Yin shafawa a idanu ko ka ɗiga shi a idanu yana taimakawa wajen inganta gani da sauran matsaloli da suka shafi idanu. Yana taimakawa ma haƙora. Akwai binciken da aka yi da ya kuma tabbatar da haka, akan yana magance cutukan haƙora. Yana da kyakkyawan tushen abinci mai gina jiki, kuma yana inganta lafiyar gaɓoɓi gabaki ɗaya. Yana cika buri da addu'o'in alhazai. Yana taimakawa wajen gyara ƙwayoyin fata da suka lalace. Yana ƙarfafa garkuwar jikin mutum. Ibn Qayyum ya ce, ni da wasu sun yi ƙoƙarin neman waraka da ruwan zamzam. Na nemi waraka da ita daga wasu cututtuka. Na samu waraka da ita da izinin Allah. Na ga wanda ya ciyar da kansa da ita tsawon kwanaki masu yawa, ko rabin wata ko sama da haka, bai ji yunwa ba. Ya yi ɗawafi tare da sauran mutane kamar yadda suka yi. Kuma ya ce mini baya shan komai sai ruwan zamzam tsawon kwana 40. Kuma yana da ƙarfin saduwa da matarsa, da yin azumi, da yin ɗawafi da yawa.
Kenan practically gashi nan kun gani wannan kwanansa 40 yana shan ruwan zamzam, daga ruwan zamzam sai ruwan zamzam, kuma yana da karfin yin dawafi, yana da karfin saduwa da matarsa, yana da karfin yin komai da komai daga ruwan zamzam sai ruwan zamzam. Saboda a lokacin da mahaifiyar annabi Isma'l suna jin yunwa ne kuma suna jin kishin ruwa, kuma kun ga Allah da ya bada wannan ruwan, kenan ya nuna mana wannan ruwan ya dauke musu dukkan matsala da suke ciki a wannan lokacin, ya ba su lafiya, ya ba su karfin cin koma me suke bukata a wannan lokacin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ruwan zamzam abinci ne mai gina jiki ba ruwa kadai ba. Ya albarkace ta kuma an ce magani ne ga dukkan wata cuta. Ana kuma ganin idan mutum ya yi buri bayan ya sha ruwan zamzam, gaba ɗaya burinsa zai cika. Bi ma'ana za ka sha da niyyarka kawai, shi kenan buƙatar ka za ta biya insha Allahu. Abubuwa guda 5 masu ban sha'awa game da ruwan zamzam. Gwaje-gwaje da turawa da aljannu da su waye suka yi duk sun tabbatar da cewa kowane ruwan zamzam yana ɗauke da 366 mg na bicarbonate, wanda hakan ya sanya ya zama mafi tsaftataccen ruwa a duniya gabaki ɗaya. Rijiyar zamzam tana da zurfin mita 30. Daga cikinta akwai mitoci 13 da aka matse ta, sannan mita 17 ta kunci dutsen da ba a so. Ta hanyar karyewar gashi na dutsen, kamar yadda kuke gani gashi nan can kuna gani yadda suka ɗan kakkarye haka suna fada a cikin ruwa. Ruwan zamzam ba shi da launi ko kamshi sai ɗanɗano daban-daban. Ana ganin ruwan zamzam yana da ƙaddarorin warkarwa, wato yana da abubuwan da za su warkar da ɗan adam saboda yana da yawan sinadaran calcium da gishirin magnesium a cikinsa. Ana ganin shan ruwan zamzam yana ƙara garkuwar jiki. Ruwan zamzam a matsayin abin tunawa idan aka zo aikin hajji ana tafiya da shi a rabawa al'umma. Wannan haka ne a lokacin aikin hajji mahajjata suna shan ruwan zamzam, suna waye da shi duka. In summary, ruwan zamzam yana samuwa ne daga rijiyar zamzam wanda ke cikin masallacin harami a Makka. Ruwan zamzam shine ruwa mafi tsafta a doron ƙasa. Rijiyar zamzam ana kyautata zaton ta wanzu sama da shekaru 5000. Ruwan zamzam yana ɗauke da sinadarin calcium mai yawan gaske wanda ke taimakawa ƙashi a jikin